Aisha. Na'am Alhaji. Kama abincin nan. Halala at you girl. Hala at you girl. Hala at you girl. Na ga tun da zan ina ta jiran ka baka dawo ba. Abinci har ya kusa sanyi. Ki bari kawai da Abdullahi mazaki. Na tuna zaki kawo abinci wa usha za su yi. Ai da ni da abinci. Na ila. Mata samu wannan dauki abincin da shi. Ku shigo. Assalamu alaikum. Amin matasa. Ya Alhaji. Kwana biyu. Kwana biyu Alhaji. Gona ga gewayen gonan ka muke. Ko ina ga ma an kawo gudun da na ci ba ka wannan hannun ba shi. Thug life. Na ga roron wake yanzu dai a roro mana abinci a gidan nan mu samu ma mu san bada a cikin mu. Ba abin da ku dafa Alhaji. Nan na wanke su gaba ɗayan su. To kuma tun ban magana ban gane bane. Ta ba ku amsa. Mu da abinci ɗaya muke kuma tun sabu shikenan. Alhaji to yanzu ya rayu. Alhaji ko garin kwaki babu a gidan nan? Ka duba bawon Alhaji. Ba. Zo nan. Ka je makaranta kuwa? Na je wa. To Kai ba ka wuce Allah da Kar ka mushi fada mana hankali ake bi. Alhaji to yanzu dai abun nan dan garin rogon nan dai da aka yi a abun nan dai a sayin da za a yi ni wallahi yunwa nake ji Alhaji. Ba komai ba a ciki. Ba komai. Ajiya in ji. Ka ji? Kai abba. Wallahi zan ci kane ka kukurin nan. In ka cinye kukurin nan. Ko ba ni. Ka ga yaro? To yanzu ya Ajiya in ji. Ka ji me? Kai? wani yaron ne mai zai ci. Ce hajiya abinci aka ta fara gidan da wai Allah na sa abinci ni duka rasa gane kan wannan abu. Ne kan amma wannan gida ce ba abinci.